annabi Musa alaihi ya game da ibtila'i sosai kuwa. Banu Isra'ila ya zauna suna da waye sha'ani kaga sun jefe shi da larura shine ce lima tuzunani yau kuke cutata wa ta'lamuna anni rasulullahi ba kawai kafiran ba ma mutanensa wala suka zo fir'auna ya dinga zambada musu azaba. Allah ya ce da su ku fita dan da aka ce fir'auna a lallaba shi ko qula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Aka dinga ga masa har ma aka kwatanta su ce da shi halaka ila an tazakka wa hadiyaka ila rabbika fataksha da arahul ayatul kubra amma fa kazzaba wa asa. To a ƙarshen suratul isra'i kaga yanda ake yi yadda ake sai ake fito na fito nan Musa ya miƙe fir'auna ya miƙe yace ni la azunnaka ya Musa masahura ce kai fir'auna inni la azunnaka fir'auna masahura abu ya kure yace ni kaga haka to arada an yastafi zuhum min al-ar yace yau zan magana ku tumbuke ku zan yi gaba daya rufi yace wannan da shirzu mutun qalilun wai sai suka isa su mun wannan shi ga mun haka cikin dare Allah ya annabi Musa fita suka fita da mutanen su gaba daya cikin daren sai Allah ya dora muku santan fir'auna mutuwa kananan yara suna tashi kowane dan wannan karamin yaro ya mutu dole sai an yi janaza sai da gama aka da ina sai sun fita sai nan yi hawa aka yi ado aka tattara duk wanda ake so ashe tattara su Allah yake tattara su yake sai suka fita. Annabi Musa alaihi salam ya je Kulzum wannan kogin Kulzum yana zuwa gogi sai suka ce ga kogi sai aka sauka an yi jingun ya za a yi can ko sai aka hango kora fir'auna ya tunkaso ya fusata ya taho sai suka ce ina la mudrakuna a cin mana ya ce kalla inna ma'i rabbi sai ya hadini ya ce inna ma'ana ba inna ma'i rabbi sai ya hadini yana tare da ni zai ga mun yadda za a yi sai Allah ce da shi da kiruwa yana dukan ruwa sai hanya 12 ta ce ku shiga sai suka shiga. Fir'auna ya san shi dai ƙarya yake ya san saboda shi ba za a yi wannan ba ƙarya yake to amma kuma in yi ki shiga mulkin zai kare shi ko ba so sai ga gara ai ko ta fanjama in ta yi ruwa rijiya ba ta yi ba ta zama masai sai haƙura. Fir'auna ya shiga daman da aka wuce a nan Musa alaihi sun zai da ruwa ya koma sai Allah ce uturkil bahara rahawan bashi inda yake zaka ga inda za a yi shi a tunanin annabi Musa alaihi salamu a daki ruwa ya shiga tsakaninsa da Fir'auna to ai tsuguna bata kare ba ko an sai da magi an sayo buri in ya koma sai ya tura wa masu mulki na can bakin su daya sai a wahal da su tace tsale ka ga da za a yi sai da Fir'auna ya shiga mutanensa na farko sun kusan zuwa gaba na ƙarshen gaba shiga kawai sai aka haɗa ruwa ya gamu da addu'ar manya daman ya riga ya masa ce rabbana innaka atita fir'auna wa ma'alahu zinatan hu fil hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana damis ala amwalihim wa shadid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim ya riga masa addu'a ta manya ya yanke shi kaf shikenan sai da suka shiga hatta iza adraka hulgaraqu ana danna fir'auna daga shi sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Fir'auna ya kunyata Allah ya kunyata shi yace ana rabbukum ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi wa hadhihi al-anharu tajri min tahti sai gashi ya juya shi yana ƙarya na faɗa ina ba da gaskiya da abin da annabi Musa ya gama al'ana kada a sai ta kabulu kunta min al-muslimin aka halaka su to amma al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya aka sa ruwan ya mako su suka ciccire kayan ado da zinare duka amma suna tashi daga nan suna tafiya kafin su je zango
sai suka tadda mutane abuduna a sanaman lahu suna bauta wa gunki sai ya Musa ji Allah na ilahan kama lahu mu'aliha kuma sai ka mu gunki mu bauta to in banda annabi akwai wanda zai jura wannan a gabansu Allah ya halaka fir'auna shekara sama da 40 yana wahalarwa aka halaka shi aka nuna ƙarya yake shi ma yana kalmar shahada cewa ya yadda amma kuma suka gunki suka manta Allah suka ce a ba su gunki to irin wahalar da ya sha kenan kuma da aka zo munajati kuma ajalaka an qawmika ya Musa yace hum ulai ala asri ajiltu ilayka rabbi litarda aka ce to sai an nemi dattawa kuma aka rasa dattawa duk sai matasa tara Musa 70 rajulan nimiqatina dole aka zamu dattawa kafin garewa ya kowane gemu da saje duk sun zama manyan mutane sun nutsu aka tafi ana zuwa ya ajiye su yana munajati suka ce a daman nan ka ɓoye Allah naka to arina Allah jaharata sai kana wani Allah a fili fa aka zarhu musa'iqa aka taka musu tsawa duk suka mutu sai ce rabbi laushi ita halakta min qablu wa iyaya Allah da an sani da ni da su da tun kafin yau aka halaka mu domin in na koma fitoma zan gamu da ita za su kalubalance ni na zaɓo musu yan uwa dan a kashe su sun ba a fauna anku sai Allah ya tashi su yace su taho to irin haka yayi ta fama sannan da aka ce za a yi jababira suka ce ya zahabanta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna ba inda za su to kuma mai abun sai ce shikenan za an yanke musu za su yi dimuwa shekara 40 ya tihuna fil ardi 40 sana in aka tashi daga nan misali masallacin da asuba za a daura damara a wani ana tafiya sai dare ya yi kuma an ga an yi da za a sauka sai a ganin aka dawo sai an sake kwana an daura damara an shirya an saita hanya sai a sake tashi tun asuba sai rana ta faɗi sai a gani sai da shekara 40 a haka ta don mafi yawansu aka suka rasu to wannan irin abin da ya gamu da shi kenan sannan ya gamu da sharrin ƙaruna shi ma ɗan uwansa ne ya dinga haɗa kai da fir'auna ba irin sharrin da bai masa ba aka haɗo baki da mace ta zo ta ce tana tuhuma annabi Musa da sai alfasha da ita yana sallah to anan ne fa da ta ga abu zai ɓaci sai ta ce sa ta aka yi mata afuwa ƙarya take to shi kuma da aka yi haka sai ce duk wanda yake son kansa da arziki ya rabu da ƙaruna to da aka yi wancan fito na fito da yan dabo annan Musa alaihissalam ya cinye su sandarsa ta haɗiye komai da ta haɗiye su shi mizan daka sunan shugaban yan daban ki ne mizan daka da yake ƙwararre ne kasan kowane abu da babba sai ce a duba sandar in an ga wani guri ya tulli kwaikwai mu je mu saro shafi mu karo turare mu ɗauro kambu da goraye mu zo mu sake tararsa a ce in kun ganta a shafuwa komai to mu'jiza ce ana zuwa sa ganta sandar ta yadda take to sai suka faɗi su ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun sai Fir'auna ya ce haka za ku mun daman babban ku ne haɗin baki kuka yi ya zo ya haka ai ku ce a ce dan a karɓe mun mulki sai na yake muku hannu da kafa sabani sai na tsire ku duk su 450 sai da ya musu haka to da yawan nan sai ya ce ina ƙaruna je ka kai ado kai kwalliya ka samu dawaki a ɗewo ayari a zaga gari ka burge jama'a sai a daina wancan zancen sai a dinga zancen adan da kai sai ƙaruna iya wannan ka raja alaƙo mai fi zinati wawaye ku ta suke innahu la zuhazin ajr ai fir'aun ai ƙaruna ya wuce butancin dangi ƙaruna ya dace kaza waɗansu kuma san kai ce wai lakum sawabullahi khairun aka dinga yi to shi kenan sai kuma ya shirya a nan Musa wancan a yi masa shari a jefe shi da alfasha to da abu ya kai haka sai ce duk wanda yake son kansa da arziki da bude ƙaruna da suka ga abin ya ɓaci ko sai gudu yana zuwa sai ce ya ardu huzi wata kama shi ya ta kama yana ƙasa
yayi juyin duniya ce arzu huzi sai ta cinye shi kaf. suka ce ya natsar duke zai gada, sai ce dukiyar ma Allah ya haɗe ta kafa ɗaya, abin da ya mallaka aka haɗe sai ce same kowa. To haka ya rayu alayhi salam, haka ya rayu annabi Musa alayhi salam wahala alayhi salam. to shi sa annabi sai ce yarhamullahu Musa hu zai biya kasar min zalika fa sabara. Allah saka musu da alheri, kawai da yansu Allah saka musu da alheri, kuma da alheri alhamdulillah.